Jama wasu yau ba su san da Zainaban ba, a gida kiyama ya kusa. Gaba mun amsa gayyatar ka, mu ma da mu mun fito za mu gidan Zara wuyar ma'aiki, ban makara ya zo kusa. Abin Abbas na kai da kai masoyi, ina kaunar ka shugaba ba ga bibu ba za mu bar kira ba. Amma isa mai hankali yana nan yana kan hidima wa kai su ba haku ba za su daina kifa. Na yarwa ba Ali dan Ali masoyi mu gaida bulbutu hati san ka butu hati banji na gaza ba. Da mai kusa da bani ka ja